aikin kaji ne muka kai gona ne. Wace gona? Gona hukuri. Yana kai daɗi. Goma kawai. Ba wani ta. Fasinja da suke takawa suke koma ga motsa. Wannan za a samu a gari yadda yanzu ga ɗaya shi gwamna ya kama ta ya dawo ma da ta ka gani ya wuce daga nan an kyale shi ya wuce ya je ya ɗaya mutanen gashi su muka kawo gasu kuma yanzu sai ka san da whole essence ma na abin exercise ne ina ga ba yi briefing wannan cunkoson ba kawai is another problem kai kuma yi ga vulnerable saboda kai kake gudu shi no even allow people to run like an gama DPO checkpoint ne tsaya ne ga yi sosai za mu matsa shi amma na yanzu kace mota ta juya ta ina za ta jira a cikin tanki an ga mana mu je can inda checkpoint yake inda yutin yake a kan point a wurin yadda idan mota ta zo kuka yi ta juya kawai so that you be turning them back. Wannan sai ta shige ta ko? Sai tafiya za su yi. Yanzu ba tafiya waɗannan ba tafiya za su bari tafiya. Police station za a yi shi mu kama su tukunna dan me press yake san an kama kuma an kwace su ne. Mutane su san ga abin da ake yi. Wanda ya dawo juyawa to tunda yanzu kai da civil ɗin kai ka zo kana aiki a nan ka tsaya ya tafi single da kaya amma ya fita ya sun mutanen su sun zagaya ya dauke su a gaba can waɗannan daga madalla suke kun tambaye su madalla su ne da Abuja duk ga su nan